ita ce baccin safi asara ne ku rabu da shi. To bismillahi sarki marashin kishiya bai da aboki bare har ai wasa da shi. Tsira aminci ka daɗa su ga Al-Mustapha wanda mukamin sa komai za a yi har da shi. Ya ɗan uwana ina baka nasiha guji baccin safi asara ne ka rabu da shi. Mai neman arziki ya kilo da zuba nan ne hada da ganewa zai tar da shi. Wannan nasiha ina muku ne yara ku ji kar ku shagalta a ce yau kun saba da shi. Shi bacci ne wanda ba mai daɗin safa ga fasara ga duk wanda ya saba da shi. Baccin safe asara ne ku rabu da shi.